Abdulkafinal. Ku kasance da tashar Hausa TV na Hali Dubu Movie. Na gode. Kasance da shirin tauraron Ke shiri ne ku? Tauraron mako. Mu sake? Action. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Abdulkafinal, mawaki a masana'antar Kannywood. Ku kasance a shirin tauraron. Mu ɗauki shirin kawai. Mu kasance da shirin tauraron mako a tashar Hali Dubu Hausa TV. Action. Ku kasance a tashar Shirin. Ku kasance a shirin Ku kasance a shirin tauraron mako a tashar Hali Dubu Hausa TV. Na gode. An sha dagiya. Ogan dai. Na Hali Dubu Hausa TV. Na Hali Dubu Hausa TV. To mu je daga nan zaka ɗauka. Action. Ku kasance da tauraron mako na Hali Dubu Hausa TV. Sake. Ku kasance da shirin tauraron mako. Ku kasance da shirin tauraron mako na Hali Dubu Hausa TV. Da ni ma ina jan. Shi nake kalla. Yayi kyau. Yayi? ce ka hau abun hawan ka zo nan ofis, ai ka san ofis ɗin ko? Gai? Nan sharaɗa ne kwana biyu. Duk kana shimfiɗa. Ina ta shimfiɗa ya. Sharaɗa kwana freedom ka ce Hali Dubu.